Jama'a barkanmu da waraka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai suna Arewa Tech. To jama'a, in ka kasance kai sabo ne, kar ka manta kana jin daɗin bidiyon nan ka liking ka kuma subscribing, sa'annan ka danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai. To jama'a, kar ku manta ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin shi zai ba ku dama ku fahimci me na koyar kuma ku ƙaru har ku iya ba wasu labari. To in ka kasance kana so ka joinin class ɗinmu na crypto, kar ka manta ka joinin ɗin Telegram channel ɗinmu, za ka ga bayani da duka tsare-tsaren da za ka bi ka joinin. To jama'a, a yau zan nuna muku yadda za ku buɗe wani sabon wallet da za ku iya siyan crypto ku kuma siyar ko kuma ku yi transfer crypto a duka duniya gabaki ɗaya. To abu na farko, kamar yadda kuke gani, zan sa muku link ɗin wannan shafin a ƙasan bidiyon nan domin kuma ku bi ku samu bonus. To abu na farko, bayan ka bi link ɗin zai kawo ka zuwa ga shafi kamar haka. Sa'annan sai ka cika suna haka kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka cika last name, sa'annan sai ka sa email address, sa'annan sai mu zaɓi password, sa'annan sai mu saka number wayarmu, sai mu danna akan continue. To kun gani suka ce sun tura mana sako zuwa ga email ɗinmu, amma zai je kwan 60, ma'ana minti ɗaya kenan, kuma suka ce lambobin guda 5 ne. To don haka za mu je zuwa ga email ɗinmu domin mu kwafo lambobin nan mu dawo nan mu activating ɗin account ɗinmu. Kun ga email ɗin ya riga ya shiga, ga lambobin 55483. Na dawo nan sai in zo in ce 5558483, sai ka ce continue. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya zo ya buɗe, sai suka ce mu zaɓi. Kun ga na zaɓi pin, sa'annan na shiga. Kun ga inda ya zo kamar yadda kuke gani dai. To shi dai wallet ɗin nan kun ga kamar gashi yana nuna farashin Bitcoin shine 34,930 kamar yadda kuke gani. Ga kuma farashin Shipcoin shi ma, sa'annan ga farashin Litecoin a nan, sa'annan ga farashin Tron shi ma. To kamar yadda kuke gani dai, in ka zo nan za ka ce send and receive, za ka tura kenan, kuma za ka karɓa, za ka zo ka danna ka receive. Za ka ga address ɗinka kamar wannan. Kun ga address na Dogecoin, in turawa zan yi kuma a nan zan tura sa Dogecoin address. Za ka yi turawa da number waya in mutum shi ma yana da wallet ɗin, sa'annan ko ta email. To shi dai tsarin nan kenan. Kun ga suka ce na verifying ɗin phone number na, sai bari in ce verified. Kun ga suka ce a cikin sakon 60 za su tura maka code ɗin zuwa wayanka. Kun ga ya shiga zuwa ƙaramin wayana, sai na ce
sai in saka a nan 16. Kun ga sai in ce continue. Kun ga number waya na ya verifying, sai suka ce limit ɗina, suka ce na verifying bank account ɗina. Don na gama na verifying za su kai min shi miliyan 10 a kowane wata zan iya transaction. Shi ma za ku iya bi ku danna akan upgrade ɗin nan ko upgrading ɗin account ɗinku na banki kamar yadda kuke gani yana loading. Gashi nan sai in ce kun ga sai in zo in zaɓa sai in ce First Bank nake so verifying a ciki. Kun ga sai in sa account number na. Sa'annan suka ce ga wallet ɗinmu kamar yadda kuke gani babu ko sisi a cikin wallet ɗinmu. Suka ce ga promo kamar yadda kuke gani. Sa'annan suka zo suka ce nan buy in za ka siya wani crypto. Sa'annan in za ka sai da wani crypto shi ma a nan za ka danna. Sa'annan in za ka depositing daga banki suka ce amma sai ka verifying bankinka. Sa'annan in za mu cire kuɗi daga nan za mu cire shi zuwa bankinmu shi ma direct. Sa'annan shi ma sai ka verifying. To kamar yadda kuke gani in ka zo nan za ka ga history ka na me ka yi, me ka kashe ranar ko kuma in ka sa kuɗi duk zai saving. A nan kuma suka ce in kana so ka ƙara samun ka za ka iya tura wa mutane referral ɗinka domin cewa za su iya baka bonus ɗin 0.5 na kowane transaction ɗin da suka yi. Haka zalika in ka zo kan nan profile za ka danna akan nan kamar yadda kuke gani suka ce ƙara limit. Suka ce ga payment details ina ga kuma security da zan yi gyara kamar yanzu na zo nan zan iya saka kamar ce bari in duba in gyara sunan domin wani ya mun tambaya akan wani abu haka a ruko kuma na gaya mai ga yanda zai yi kuma insha Allah na ganin yayi indai har ka saka sunanka ya daidaitu da sunan BVN ɗinka ko na bankinka to zai yi daidai ba tare da ka sha wahala ba. Ka gani sai na ce update kun ga ya ce successfully sai na koma don sai na ce bari in ƙara limit sai in selecting ɗin wani banki nake so. A ce First Bank sai in sa account number na. Kun gani na verifying ɗin account ɗina ya kai naira miliyan 10 a kowane wata. Sa'annan kana so ka ƙara verifying a nan za ka zo in ka sake dannawa za ka zo ka danna akan either ka sa international passport, driving license, national identity card ko voters card. Shi ma dai za ka iya dannawa haka a nan ka je galarin ka ɗauko sai ka sa. Dan ni ma zan sa nawa zuwa anjima. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan dai na ƙara idan na dawo nan na ce withdraw. Kun gani ya bani withdrawal. Zan zaɓa nawa zan cire da pin. Sa'annan kuma bayan na gama zai je zuwa banki na direct na First Bank kuma na so zan iya ƙara banki. Sa'annan in kuma zan depositing
shi ma zan zo nan suka ce daga 1,000 zuwa 10,000 shi ma zan saka a nan. Na saka ce 1,000 haka, sannan na danna a kan nan. Kun ga yana loading. To kun ga kaman yanda ya kawo ni gashi 1,000 suka ce biya Olawale, shi zan biya kamar yadda kuke gani na danna na ce pay. Kun gani suka ce na danna na ce pay, sai na copy transaction ID din nan kamar yadda kuke gani. Na copy shi sai in je in tura ma wannan sunan United Bank of Africa UBA. Bayan na gama mai sai in zo in ce, sai na zo in danna a kan nan na tura mai kenan. To ma'ana shi in ya ga 1,000 zai dawo min da shi a wallet ɗina. Da zaran ya gani ya dawo min da shi zan zo in ga kuɗin ya shiga nan. Dan ga 1,000 ya shiga nan ya zauna. To suka ce kamar yadda kuke gani dai a nan ga cryptos da yawa, kuma daɗin ta shi ma in ka tashi cire kuɗi za ka cire ya zo bankinka direct. Kuma in kana so ka downloading ɗin application ɗinsu za ka yi dannawa ko a nan Android app ko kuma Apple Store. Sa'annan kuma kana so ka canza coin, kamar za ka canza Shiba Inu zuwa Trons, haka danna a nan ka zaɓa sai ka ce ka swapping kuma zai canza ma. To kamar yadda dai kuke gani wannan shine taƙaitacce magana akan wallet ɗin nan. Kuma gaskiya wallet ɗin nan yana da kyau. Dan ni kaina nima ina amfani da wallet ɗin kuma na ji daɗin shi gaskiya. To jama'a, in ka kasance kana da tambaya kar ka manta ka yi comment. In kuma godiya kake da shi, shi ma kar ka manta ka yi comment. Sa'annan kamar yadda kuka sani wannan shafin dai shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau kamar haka. Kuma ga wasu sababbi ma suna nan zuwa. Jama'a kar ku manta ku subscribing ku kuma liking, sa'annan ku danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka saka sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube sun sanar da ku. Sa'annan kuma ku joinin ɗin Telegram channel ɗinmu da WhatsApp channel ɗinmu domin akwai wani gagarumin class da muke shirya muku na crypto. Kuma zan so a ce kun kasance kuna ciki domin za mu koya muku crypto ne tun daga farko har ƙarshe. Bayan haka in kana so ka ga tsare-tsaren za ka iya joinin ɗin channel ɗin na Telegram, za ka ga bayanan. To a nan zan dakata a wannan zangon bidiyon sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kuma Allah ya ba mu sa'a gaba ki ɗaya.